Gulukoshi. Gulukoshi. Sai na rama. Sai na rama. Lokaci sai na rama. Sai na rama. Lokaci sai na rama. SM Motion tare da Taslim Multimedia ke gabatar da shirin Sai na rama. Kai ke wankan gawa duk kuma suturan da ka tare da gawa a jikin ka tube shi naka ne, na ji komai har kudin da ke cikin ajihu naka ne. Ha ba liman na rage maka aiki to mun kar ya zo ya dame ka kana tsare ka ruce ka gano ya lalace. Gaskiya ne suna na wani Sai na rama. Rayuwar cikin wata karkara ita ce ta wuce gaba. Wasu aminan juna masu amana. Rayuwarsu tana da faɗi har ta kasance mai ban dariyan misali. ina da gari na mako magana yaushe aka da ka ko haihuwa ko mutuwa ko damuna ko sanyi ko rani zaka ce it's all right. ka san sunan gida da larabci Ta yaya za a ce duk da amintar kuma ya zama duk abin da ɗaya ya yi wa ɗaya sai ya zama sai ya rama? Ku nemi shirin Sai na rama. Za ya ɗebe kewa yana cikin makara kwance ɗaiɗai, mutuwa ce ko kwayaya. Kan ki saurare shi wannan bawan Allah domin in gaya miki matarsa dukan maza take. Waɗannan mutane na cikin shirin za su sanya ku faran-faran. Wani sabon shirin za ya fito da nagarta. An taka tsaunin yarda babu shakkar kallon ku. Ƙawatacce nazartacce. ba ta cika ba bala ka ga ya fasa sake ni idan ko ba haka ba sai sake shi kai in tafi wuyanka Kwarai kuwa. Allah Ni kai in wallahi tallahi Shiryawa ba da umarni Sadiq 'yan mafiya.